Salamu alaikum jama'a. Wa alaikum salam ba. To Allah taimaka min saboda Allah. Ban Allah ni ta kasan nake ban sha wallahi. Wallan taimako na ka bida. Wallahi garin mu tashi hankali aka da sabon birnin nake. Da gidanka. Mallan Alhaji. Salamu alaikum. Baba. Ya gari. Alhamdulillah. Awar kana ne wala. Wai kai bai. Wallahi. Haka na shan wallahi. Ba sani ba. Na ga gidan ku faɗa ma an ce baka na an ce ka ta ina ka zami kyau ka toka ko ka kewayo gaskiya ba ya jira ka lokacin da yake da ina tsaya dai yanzu ba wannan ba wallahi shawara zan ba ka kan wani abu na rice Allah wani na nan ya taho dan sabon birni ko mina ai kuma a yake ba ga za ku ganshi ai ba bace shike ba shi bai fara da nan wallahi shi na kun shiga kuma wallahi ko mina ai wallahi to ni da kun ga ta yada babu wallahi abin da kun da tanne ina son zai ba ka son wallahi mu bai nan dan shi an ce wallahi kai ne Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina irin ku. Allah da Allah a taimaka min da yin. Ya ma ko na kwanci ko abin da dai Allah ya sauke da Allah sabon birni. Sabon birni. Sabon birni. Allah.